Zamantakewa da cuɗanya da juna. Me gida to me kake yi? Walla abinci nake ci wallahi. Da fatan dai abincin yayi daɗi ina. Ne wannan. To bari. Allah ya kama ka. To bari mu zo. Kin samu da gari domin rashin hankali, to ai aure ta wuce abun marmari. Da haka dage ko ya sayo bage ki karba da fara'a. Ka san aka samu kashin zaka dan fijin kwaro. Kai me kake karan duba a jikin nan ne kan? Ina duba expiring date din auren ne a cikin batin auren. Dama aure yana expire ne? Ina gani an manta ne ba a saka ba.